To, honorable, wannan matsala dai kun san duk da take. Kun san duk da take tun farko inda an tsaya an tattauna a cikin jam'iyya an da gaskiyar lamari dan takara wanda an san babu gargada. Babu wata gargada ga zaɓe ba za a samu matsala ba. To, sai aka waye gari shi wannan mutumin ya ce ubanwa shi za tsaye da takara. Kuma kowa sa ido ya kallo kenan yanzu ga inda ta kai mu ba za mu cewa ba shugaba mai girma Muhammadu Isu shine ya samu cikin wannan hali shi ma an waye gari inda ya kai ba inda ba yanda za shi sai dai sa ido ya kallo. Wannan mutum ya ce sai yaran jir Allah sai shi, to shi kuma ya sa ido ya kallo ya ce mai haƙuri. To ai yanzu gashi inda ta kai mu in ba a hankali ba ka gari mulkin nan da yi ya kuce mana dan saboda a yanzu ta da ake ciki ko mun ce za mu kwato shi ko mun ce za mu yanda muka yi zagaye na farko gaskiya da wuya sha'ani. Kuma akalla ma yanzu ai da mutane yakin da suka yi zagaye na farko dan ka azo zagaye na biyu ne. To yanzu da gogawa ba wani zaka tankara ka ce mishi a'a ga abin da kake so, mu da muke nan cikin jihohi ga abin da muke so kuma na sai ka ji kowa ce a'a tsoro yake nan gaji dan saboda an waye gari mutane sun gani an kamo an suka sanin da suka yi da ciki su kwashe ƙuri'o'i na mutane suka cika an kwaso su an kawo su gidan juju. yanzu kaga ai suna nan da are da su. To yanzu gaskiya mutane kowa tsoro yake nan gaji ba kowa bane za ka iya samu yanzu wanda za ka ci mishi ga abin da kake so ya tahiya maka abin nan. Gaskiya cikin mutum 20 da wuya ka samu guda wanda ta sarƙa da rayuwar nan tashi. Kuma akalla ma yanzu a yanda mu muke gani muke fuskantar tahiyar nan wallahi sai a hankali dan saboda 'yan ƙasa nan jama'a mutane babu zancen ma in kaji cikin ɗumuman mutane babu zancen ma ko jami'an tsaro ko aka wani jami'an tsaro. Akwai inda gaskiya in ba a hankali ba in mutum ya saki aka kama shi to wallahi ina tsammani suna iya toye mutane dan saboda mutane sarancin Allah ne ba dai dan takarma ba ya zo mulki. To kenan ku kaga mu ba za mu zo mu dauki mutane mu kai ba mu ce a'a ga abin da muke so kuma muna so ku cika muna ƙur'u ku yi gashi yanda kuka yi zagaye na farko yanzu yana da wuyar sha'ani abu ne dai kawai sai dai abin da Allah ya yi kawai za a tahiya abin da Allah ya yi. Waya hana su fita adawa, waya hana ku fita in kun so. Sassan ba su da goyon baya. To su raba mu da ƙaryar banza. Asadar su gaban sata su yi ba su wani zaɓin talakawa. Waya hana su fita in sun so, su raba mu da ƙaryar banza. Hasada suka yi ma ba su mu danya a karfi gurin talakawa. Hasadar su gaban za su yi ba su mu ne zaɓin talakawa. Waya hana su fita in sun so. Sarki kai ya Muhammadu bazum baba mijin tambara yan sarki shi ba shi da gashin kowa ga wasu na celui de ville de présence, c'est parti. Et c'est un peu la suppression de la dette nationale. Mais, Monsieur le Président, elle mourra quand même. Mais qu'il sache, je veux qu'il regarde. Je veux qu'ils regardent le monde autour de moi. Je veux qu'ils regardent et je veux leur dire que ça, c'est à Loga, ce n'est nulle part ailleurs.
Ce n'est pas, il est là. C'est un Loga, Loga. Il faut qu'il le sache. Et je leur donne rendez-vous. Je ne suis pas venu pour ça. Mais pour une fois, je vais déroger à la règle. Je leur donne rendez-vous le 27 décembre 2020, Inch'Allah. En attendant, camarades, sachez que je suis venu juste vous saluer. Je suis venu vous voir. Je suis venu pour vous dire qu'en tant que président du PNDS, c'est mon devoir de passer dire bonjour à nos camarades, encourager ceux qui animent les structures. Et j'ai eu le bonheur de le faire, mais j'ai eu le bonheur de vivre la situation que j'ai vue. Moi, je suis en état de bonheur et d'extase totale. Et je ne pense pas que la parole puisse jamais exprimer ce que moi je ressens. Voilà pourquoi je vais m'arrêter ici. Merci beaucoup.